annabi Muhammadu. Na ji suna cewa wai an ce a cikin wai an ce wai dangin Allah ba. Ka ji wani shashasha. Ba ka je rubi ba aran ba. Ka bi baitin zai baka amsa. Su ne ahalin Allah. Ma'ana su ne ma'abota lamarin Allah. Kuma su ne dangin annabi Muhammadu. Ashe Allah bai da dangi. Ba dai zai yi dangi. To dangin annabi Muhammadu shi ne danginsa. To amma bai da dangi. A gane bai da dangi a gane alin layi dangin annan Muhammadu su kuma dangin annan Muhammadu su ne ƙarshe ai abinci ka gane baitin ko lamarin Allah na hannunsu alin layi ke da su ba da ba akwai alin Qur'ani ko haka ne to su kuma alin layi ba Allah zai wani kiro su dangi ko to Allah bai da dangi ana nufin su ne ayyuka ma'abuta lamarin Allah kuma su ne dangin annabi Muhammad su ba da ba su ne dangin annabi Muhammad baitin ne ba sa biyawa ku annabi yayi wasiya da biyu ku bayan shi ku ne jirgin nuhun zamanin shi ku ne tasirin cikin nubuwar shi